yunwa nake ji ba. Kuma ga ji kai da kai yanzu a wannan zamanin kana da wannan magana kana wani magana yunwa kake ji ni ban karman da siya sai ka samu yanda za ka ci abinci za ka samu da wannan in ma ba ka sai dubu ta dubu Yawa yayi sa bari na zuwa. Hey, Miss Sabo, Alhaji. Yawa karka kashe dan boy. Karka kashe. Bari ka za su kawo ma ruwa. Ga abinci nan bismillah bari ka kunya yana gona ina zuwa. Alhaji samu mai ne fa. Karka damu za bi ma a hankali karka damu. Alhaji ya fito daga fesan nama. Alhaji ya fito daga fesan nama. Alhaji gonan nan tasu da nisa ne. Gurin yanan nasu tun da ita batun da za a da bai dawo kuma sabon mayan ne a zumu dan sa nake a zumu dan mayan nan na nake. In ba zumu dan mayan nan nake bai da jejin naka so mun yi sabo da dar. Ta buga Allah da mayan nan. Da kanan henan bari Alhaji ya dawo aiki za a ja fafata yanzu sabon mayan ne tun sa nake yi bari ta biyo wannan bayan Allah ko Allah ya sa su sai inda suka tafi. Assalamu alaikum. an Allah barka ne Allah wani Alhaji da na kawo nan gidan yace mun ba ya are mashin ina kuma ka samu mashin da yau ranar aiki ce Wane ta kunna da shi? wani wanda na kawo nan fito mana tabarma da abinci nace bara ije gona wajen yayansa idan yanzu nan wani Alhaji nan yace ana tunan tarkuce shi tare ai tare suke wani ba kuma ba fuska yanzu na kwallo zai yi ko wannan da ka shaka mai akan mahin ba kai ba ka gane wani ka shaka mai gidan la ilaha illallah wanda gidan ya dawo Allah barka da zuwa yau kada ina to gumi ko wallahi wani Alhaji ne na kai wajen yanzu na a mahin ina sabo ne ta mahin din kaga ne yau ina ta mu dan aiki da kuma ya je gun ya su gona kai wanda gangancin ne sa ka je ka bada aran gidan waye haka ni ko irin sun wannan mashin sai kana rubuta kiyon nan kamata a yi shawara sai kana kuma mana ka tafi mu ya mana ba Alhaji ya dawo ko ruwa ka mana ba mana